إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 26 ga watan Rabi'ul Thani shekara ta 1444 wanda daidai da 21 ga watan 11 shekara ta 2022 ci gaba da karatun cikin wannan littafi na al-Mulakhas al-Fiqhi na al-Allama Sheikh Salih bin Fawzan hafizahullah. Wannan shi ne darasin mana 62 wanda muna nan a cikin kitabus sala, kuma yau za mu tashi akan babu fi salati tarawih wa ahkam, babu da zai magana akan sallar tarawih da kuma hukunce-hukuncen da malami ke cewa mimma shara'ahu nabiyullahi أو نبي الهدى محمد صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان المبارك صلاة التراويح. ما yake cewa yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin shari'a sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta a watan Ramadan mai albarka shi sallar wato tarawih, wanda wannan sallah na tarawih malam yace hiya sunnatun muakkada, sunna ce muakkada, sunna ce mai karfi sosai. Summiyat tarawih, an sanya mata suna tarawih ne li anna an-nasa kanu yastarikuna fiha bayna kulli ahadi rak'at. An sanya mata wannan suna ne saboda mutane sun kasance suna hutawa bayan kowace raka'a da hudu, in sun sallata raka'a hudu sai su zauna su huta kafin su ci gaba. Ai ma da yake cewa a hashin littafin yake cewa ai bai da kulli taslimatai, bayan kowane sallama guda biyu kenan, da annan tarawih, domin sallar tarawih matna ana yin وصلاة التهجد كذلك هكذا صلاة التهجد شيما هكا أجي صلاة الصلاة يجي وقد غلب بعض أئمة المساجد ساشي لإمام مسلاتية suna samun wato rudani ko suna kuskure alladina la yafhamu alladina fikihu ladayhim, waɗanda babu wato fikihu a tare da su, suna da karancin wato fikihu, ma'ana suna da karancin fahimta a addini. Akwai abubuwan da musamman akan matsalar ba su fahimce ta daidai ba. Fala yusabbin baina kulli rak'atayn بين كل ركعتين في التراويح أو التهجد. ذاك سام باسا يسلم باين kowace raka'a mun gane ko sai ya zama to kamar wacce siffa kenan, tunda ai mun kawo ko yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah ko na tadawwi na wato nafila. Akwai wanda za ka ga ake hudu, musamman sallar dare a yi raka'a bakwai ma hudu gaba daya, sannan kai sallama ɗaya. To shi ne da malam shi ana shi fahimta yake ganin in dai tarawih ne na Ramadan, yana ganin ba za ka yi irin wancan ba, sai zalla kai sallama din kai sallama. Yana ganin wanda suke yin wancan alamun ba su fahimci al'amarin a daidai ba. Mun gane ko limamin da suke
za su haɗa waɗancan rakonin a Ramadan. Raka'a ɗaya a tarawih ba su haɗa raka'a 4 ko 6 ko 8 sannan su yi mata zama ɗaya. Ba su yi zama kowane raka'a biyu su mata sallama ba, yana ganin fahimtar su ba daidai ba ne. Ya kamata a ce kowane raka'a biyu su zauna su sallama. Mun gane ko? Ya ce wa hada khilafu sunna, wannan ya saba ma sunna. Wa qad nassan ulama, malamai sun nassanta cewa ala anna man qama ila zalika fi tarawih aw fi tahajjud. Lallai malamai sun nassanta cewa akan cewa dukkan mutumin da ya tashi a raka'a ta biyu, wato ya tashi zuwa raka'a ta uku, kaga zai zace kenan a sallar tarawih ne ko tahajjud, to wannan mutum me yayi fa huwa kaman qama ila salata fi fajr. Sai suka ce malaman da suke da wannan fahimta suka ce to in mutum ya yi irin wannan ya tashi a ya tashi zai na uku ya ci gaba, to ba bambanci da wanda ya tashi a raka'a ta uku ya tafi ta bakari ya tashi a raka'a ta biyu ya tafi ta uku a sallar alfijir, sallar subahi. Me yake yawon ba yanzu suna ganin wannan fahimtar cewa mutum ya tashi zai yi wannan zancen ya kawo sannan ya haɗa su, sai suna ganin ai kamar ƙari wanda suke da wannan fahimtar ce. Mun gane ko? Ya ce ai bata da salatu, dama kuma in har mutum a sallar su bayan ya tafi raka'a ta uku da gangan, mai sallar shi dai ai ta ɓaci ko yawwa. Duk wanda ya ƙari a sallah ya ƙara ƙa'adai da gangan, ai sallar shi ta ɓaci. To duk su kaga wannan tarawih shi ta ɓaci kenan, wanda rakoyin da ya yi ɓaci su. Ya ce wani Sheikh Abdulaziz bin Baz jawabu me wani Sheikh Abdulaziz bin Baz jawabu radda rabbun ala hamuda. Lallai wato Abdulaziz bin Baz ko ya ce ya yi bayani na amsa wa wajen yin rage ga irin waɗannan masu ƙarawa a kan raka'a biyu su sallama din, wa bayyana faɗaɗau, kuma ya bayyana wato cewa kuskure su kai. Shi ma nan bayan yana son nuna maka wannan shi ma ra'ayi wato Aziz bin Baz ko rahimahullah, cewa kuskure ne mutum a tarawih ko tahajjudi mutum ya liƙe ya karraka a da ne sallama din. Mun gane ko? Amma dai a ce sallah ta ɓaci a wayannan sun yi zafi da yawa ko wanda suka ce, amma shi dai ya nuna kamar yanzu shi kaga ya ce a cikin ba ya nuna kuskure. Kuma dama ai kaga a tarawih ko tahajjudi ai me ake bukata? Ana bukatar dama ai a rinka yin ai sallama, saboda mutane za su fi samun karsashi, saboda za a kawai da sallah kuma ka tara mutane da yawa. Kaga wani ka ce sai ka yi to in ba ya sa ba ka koyi shi ba zai yi ba. Amma an yi biya ga dan wannan in dadewa a tsaye ne dan wannan zuwa aka yi bitin nan zaman take da ya dan kara hutawa, gashi an yi sallama da sauran sannan ya kara tashi, to ya dan fasa karsashin ko wallahi ta'ala. To nan sai malam ya ci gaba da cewa, ya ce li'annahum, domin da ya ce wato bayan kowane raka'a hudu, ya ce li'annahum, domin su masallatan kanu yuqimuna as-salah, sun kasance suna tsawaita sallah a tarawih. Shi ne asali, dama asalin tarawih ko tahajjud kuma me ne wuce suna ne. Babban abin da aka fi so a tsawaita sallah, ba yin yar shaf-shaf
afdal yinta a cikin jami'i a masallaci shi ne kowace sallar nafila da muka sani yinta a gida shi ne mun ba wanda suke da alaƙa kamar irin tarbiyyar zo masallaci wajen da ba a gida ake ba to amma duk wata nafila haka kawai ka yi ta a gida shi ne domin yawanci in ka duba sallolin nafila da manzo Allah yake yawanci a gida yake kai hasali ma ya umarni ya ce kar ku bai da gidajen ku kaburbura ko saboda mai kaburbura nan ne ba a sallah ko a wani wajen kuma ya ce ku rinka sallah ku rinka raya gidajen ku da sallar nafila don haka yawanci dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawanci nafila a gida yake amma wajen sallar tarawih wanda ya kuma fadalanta shi ne ga yake a masallaci wancan kai ba a masallaci ba a gida ba kai ta yi amma wanda ne ya fi fadala ga a gida to wannan kuma ga yake a masallaci shi ya fi fadala kuma a cikin jan mun gane ko malakan mutum zai iya an kira sallah sai rakatan fajr a gida shi kuma ya zo kuma sai bai so masallaci kwarai wannan shi dan manzo Allah a gida yake rakatan fajr sai dai kawai gidan ba ka da space ko kuma ka tashi kana tsoron ka tsaya za a kana son ka samu sahun gaba da sauransu ka fito da wuri da sauransu amma in kila liman ka sa akwai da tazarar da zai baka za ka yi rakatun fajr ka dama ba masu tsayi ba ne har da kuma ka zo ka samu cikin masallaci ko tsawon gaba to wannan shi ne mun gane ko sai ma da yake cewa kada sallaha النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه في المسجد ليالي من زمان صلى الله عليه وسلم يا كسنتي تبس يا سلاشي ita wannan sallah da tarawihi tare da sahabbansa a cikin masallaci na wani su kwanaki thumma ta'akhkhara an salati bihi wato sai bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wannan kwanaki sai yake fitowa ga waɗannan sahabban domin yin sallah mun gane ko khawfan min an tufaraba alaihim saboda tsoron kada a faralanta musu kar yana fitowa ya ci gaba da fitowa yana tsoron kan Allah ya ce ta dauka yanzu waɗannan salloli da tsakanin da Allah ya ake farfawa waɗansu a kansu da yawa za su je wuta ba to ina kuma an ƙara da wancan kaga manzon Allah yana ƙara hutuwa wancan da sai ya ta annabi Musa ya ga bai da ko a sallah musu da aka karɓi na farilla in ya dawo da ce kuma mutanen ka ba su biya ba za a rinka samun masu kwanke masu tozar da sallar da dare har aka dawo da ce ka ina da kunya da ƙara kuma wani Allah wanda kuma Allah ya ce to ya tattar da ranar sallah 50 to amma inda aka ka duba ba yadda ake tozartar da sallah wanda za ta zama tashi da kiyama za ta kawo ƙarar da za ta ce Allah ya wadata da shi kamar yadda ya wadata shi ne a yi ma'anar koyon da musallin din nan alladhi na hum an salati sahun wannan sahun da kai tozarta sallah ba sa yin sallah a yadda take amma wajen lokacin da kuma hay'anta da kamannin ta surar da take ba sa yin ta to ina kuma an tsara da wannan manzon Allah wancan fa yana bakar da sahabban kenan amma da yake tunanin manzon Allah ba kai da na sauran gaba ga mutane saboda ya san abin da ba sai ba an gina har nan mutanen ƙarshen al'umma sai na zuwa a al'amuransa kaga ya tausaya saboda komai kai manzon Allah ba ta ba shi abu mai tsanani da mai sauki ba ce mai sauki zai dawo in ka ga bai ba abu mai sauki ba to cikin abu mai sauki akwai wato sabon Allah ko kuma akwai kaskanci amma in duka matsayin su ne mai sauki yake da wani da haka gudun kan a faralin kama safai sai ya ki fitowa saboda ashe ake saukar ba da wani mun gane ko kama tabbata sahih an Aisha radhiyallahu anha ana bisa da kai kamar yadda ya tabbata a sahihul Bukhari da Muslim daga Aisha Allah ya kama mata yadda take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam salla bil masjid ra'ata layla manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah wata dare a cikin masallaci
salla bisalatihi nasu sai su ma sauran mutane daga cikin sahabbai sai suka zo suka yi sallah da sallar suka wato yi koyi da shi ma'ana suka yi shi a matsayin ma ya zo ya tabbata ba kiran su ba da ya ga za su sai da suka ga dai tarawih shi sai suka zo suka yi tsawo a bayan shi mun gane ko ثم صلى من القائلة sannan dare mabiyin wannan na washe gari sai ya kara musu sallah mutane da bayan an yi tsawo a bayan shi ke da mutane aka kara karuwa mun gane ko ya kara musu sallah wata turan nas mutane sun kara karuwa saboda labari ya ishe wasu tun majtama'u min al-lailatin qadida sannan a dare da uku mutane suka zo masallaci suka yi yaji abubuwa da kafo a dare da uku mun gane ko shakkar ramu ko ya yi kwana uku da su a dare da uku bai fito ko ya kwana biyu da su a dare da uku bai fito ba bayan ya fito gidan sai ya yi fitowa da zuwa gare su bayan ma su fara yayin da suka waye gare fara yake cewa kada a ayyukan lalai sana'atu na ga abin da kuka aikata da ba da ma ki gidan shi cikin masallaci ko da ya ko ga tabbas nan da sai ki fitowa da kake ki fito kun ga ko an ce na ga abin da kuka aikata da kun taru a masallaci ko nan da balam yamna'ani min al-khuruj ilaykum illa an qashitu an tuqra'a alaykum ni din nan ba abin da ya hana ni fito zuwa gare ku wannan sallah sai dan su wannan kada a halalin ta ku a faralar tawon zai hanganta da biyu domin in bai yi mafi za a kuka zunubi to a haka ga shi mutane nawa ne ba sa da wani hanyi musamman ranar farko na rabuwa ta lokacin da biyu masallaci ya fara tafiya a baya kamun kwana biyar shida sai ga sai a mafi yan gaske wanda dama na gaske ba sanyi na gaske amma duk ɗan jama'a sun gama wace. To kaga ban fadilan ke nan fa. To ina kuma tarawih ma. Tarawih to kaga fadilan in an daren farko ana jaba. Za a daina cika masallaci wani sai dai ya tashi da rana. To ina kuma ga tarawih. Tarawih da ma daren farkon nan in an dan yi shi da doki ba ma kowa ba shi ma mutane da yawa wani har ta gama ko ba ya kuma suna da yawa to ai da karatu da duk irin waɗanda za ka ga mutum in ya je ya zauna ko da ya je gida ya yi kallon TV ko ya za ta waya ko kuma in a wannan zamani ko ya je ya zauna ya je ko ya je BBC ko wasu ko Amerika ba wani abin da za ka ga mai amfani ka kasa mutane cikin dare a irin waɗannan ibadu ko karatu ko irin waɗannan sirri da rawi da sauransu in ka ga wanda ya zo bai zauna ba mafi yawanci kashi 95 bai wuce kashi 5 ne suke da kwara ko zuri na za su yi wani abu mai amfani a duniya ce ko lafiya ce ba amma wanda yawanci ba wai a lafiya ko a duniya ba wani abu mai amfani za su yi kawai dai shedan ne ya gara ya je ya yi hira ko ya je ya daddana wa kuma ya je ya yi kallo shi ne kawai mafi yawanci za ka ga ɗan kaɗan ne wanda suke da uzuri na kila zai ci gaba da kasuwanci da ka ce wannan amfanin duniya in yana da ɗan lokacin da yake jin karatu da sauransu ka ga wannan shi bai da matsala ko ka ce yanzu ya ci gaba da neman dukiya ne amma shi ma ya zama abdul dinar ko ta isa abdul dinar ko kamar yadda wanda Allah ya ce ya tafi ya yi hasara bawan dinari da cikinsa ai bawan dinari da ciki da tufafi shi ina burin shi duk fafutukar shi zai kowane yaushe neman kuɗi ne a kan ya sa kaya ya tara dukiya ya sa kaya ya ce shi ke nan burin shi ba a ruwan shi da addini da ibada da zai yi gaban Allah wannan matsala ya ce ya tafi ya gama asara kada ya yi asara shi burin shi kawai irin da ya sa Allah ya ce kula da al'am
balun abal su ne kamar dabbobi domin me ya bambanci dabba me burin dabba a cikin shi ba wani to Allah ya tsare to dan haka to kaga kenan ga an ce kuma an ƙara da wannan tarawih kaga wani zulman za su yawa dama da wannan sallah da kan yanzu musamman yan siyasa wani yin yau nan kafin sai dai an dawo da su ba ruwan shi dama bai ma san ƙa'idar bai ma san maganganun ya yi cewa zai rama ko ba zai rama bai san ma akwai wata sabanin ballantana ma ya duba wanne ne ra'ayi cewa wace ce na a lokacin shi kawai gane ya zo duk da bikin malikiya sun ce zai rama ya yi tunani ya kuma ce ne ya yi tunani amma zai zo ya kuɗi ko to ballantana kuma dama wanda ba zai rama ba zai fi shi wuce rama shi bai da bai ma san da ba saboda shi da ake makaranta sun yi hadin riga wani kuma ya sani din amma sai ya saboda san duniya gare ya kuma ce in ya zo da daddare ta wakwabe ya kuma ce ma ya kusa da Allah ya yarda da gobe shi a siyasa shi goben dama bai ji dama shi dama mafi yawancin goben ba sa zuwa sana an dawo ne bai yi din ba ke wanda aka yi bai yi din ke dan wanda in an yi sa'a kila wani boka ko malamin gwanin islami ba shi ya ce banda salloli kalawa ko ba haka bane ba sake ba tunda duk wanda zaran zai dama ko wani ƙa'idoji da za a ba shi sai ya kawo ce ma Allah wanda za a ce banda sallah kaza da kaza wani kuma za a ce ma kai banda ma salloli da dai kudo duka yana nan da babbar riga sunan shi musulmi amma an zo sallah kaza da kaza zai ce muku sai dai ya zo ya zaɓa wanda zai ya cire da kowa to Allah ya tsare Allah ya shirya da mu da mutane da haka to sai manzon Allah ya sa ya fitowa ga al'adar jama'a al'umma yana tsoron Allah ya saukar da wahayi cewa yanzu ta zama farilla sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na Aisha ta ci gaba da cewa a baya wa zalika fi ramadan wannan kuma ya kasance a watan ramadan ne wa ba'ala sahabatu min ba'di wannan sunna sahabbansa sun ci gaba da aikatawa bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata laqat ha ummatu bil qabul kuma al'ummarsa ma'ana malamai daga cikin al'ummarsa da sauran musulmi duk na gari ya ci gaba da karɓar wannan ci gaba da sahabbansa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka ci gaba da taruwa a ci gaba din sun amshe shi a matsayin nasi ne karɓaɓɓe kowanne ya yi da amshi saboda ya cika ƙa'idoji da ake karɓar shari'a saboda dama waye ya dawo ya ci gaba Umar shi ya dawo ya yi dama kuma ce wa sunnat khulafa ar-rashidin ko sunnat khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin ko shi manzon Allah ya ce kin sai dai an samu matsala da ya zo kuma ya yi shawarci sauran sahabbai ya ce dama illa ne tun da manzon Allah ya faɗa illan da bai faɗa illan ba shi ke zai zama to an daina amma ya faɗa illan da ya sami tun da ya faɗa illan to illan ta shi ke sai a dawo ka asali shi ne a yi sallah to ga illan da ta sa manzon Allah ya daina kuma faɗa wannan da bai yanzu ba shi kuma ba za a sauka kai da wani cewa ana wani ta yi duk da illan kenan to da haka wa qala sallallahu alaihi wasallam man qama ma'a al-imam dukkan mutum da ya tsaya tare da imam jibar da Allah sallallahu alaihi wasallam mun gane ko hatta yarsarifa al-imam da ya fara sallah ya ce assalamu alaikum sallama na ƙarshe mun gane kutiba qiyamu layla za a rubuta mai cikakkiyar tsayuwar wannan daren za a rubuta mai tsayuwar dare ya yi sallah tun lokacin da ya fara sallah bai daina sallah nan ba har albilin da ke zo mun gane ko sa'annan wa qala alaihi salatu wassalam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama wa bani imana wa
sama dukkan mutumin da ya tsaya tsayuwar dare ko tsayuwar sallah a Ramadan yana da imani shi ne ka'idar farko bai yi shirka ba bai wuce musulunci ba kuma wata sama yana da kyakkyawan niyya da namal a'malu bin niyyat yana da kyakkyawan niyya cewa yana yi dan Allah idan Allah ya ba shi lada wannan su ne ka'idoji guda biyu to in dai har yayi haka kufira da kuma da kuma lalle idan aka mata masa abin da ya gabata da nufin mutabawar alaihi wa hiya sunnatun thabita wannan sunna ce wanda take tabbatacciya la yanbaghi lil muslim tarkuha bai kamata da mutum musulmi ya bar wannan sunna da ya karbi wanda karfafa da kuma ko ba lada malam yace amma adabu raka'atina wannan wato game da wannan shine har da Umar ya dawo da ya dawo ya dama bayan tun daga wancan an ci gaba da yin tarawih amma kowa sai na yi wanda Umar ya dawo ya ce to ai wannan illan ta kau da kuma wancan yana sallami wannan yana yi wannan gashi kowa yana da karatu shi sai ya dawo ya ce ai a dawo Umar ya da a dawo ce wannan Allah tunda ya ci illan ta kau kuma sahabbai suka goyi bayan shi Allah bai sa su bai tanka ya dawo ya ci gaba da musulmanci da ya goyi bayan sai daɗi ya riga musulmai bayan limami guda duka bautar Allah ake yi limami guda da sai a fi burge shi ya ba shi a ya ce mai nema mai hada da mai bida ta hada wato ma'adala da wannan bida ma'ana dawo samun abu bida a duka dama abin da aka samu da kuma mun gane ko aka yi abin da zai shi sunan shi bida to nan ba ma'ana bida wanda da na mutum ya kuma ce dan wasu na amfani da su yayi akwai bida a hasan a shi ya yi ma'ana da kalmi ya yi amfani da kalmar bida ne a cikin abu sai duka mun gane ko kuma ai ko ya kira ta ma da bida ko bai kira ta ko da wanda suna ya kira ta ita abin ake dubawa inda misali ma yana da asalin bid'a ne sai ya ce kai wannan bid'a ne to in har asalin ta tun da manzon Allah ya yi ya tabbatar ya yi fatan kuma da zai dawo da ita bid'a ma'ana gane kare ne rago ko ka zo ka ce ma rago ka sa masa sunan kare yana nan a rago ba zai canza mun gane ai manzon Allah ya yi kuma bai ce abun ba kyau ba ya ce ga abin da yake gudu to yanzu ba shi babu wannan abu shi ke nan kaga duk wanda zai ma mamuwar ka kaddara ma umar yana da asalin bid'a ne to bai mai da ita bid'a ba da umar dan da bid'a da ya sa ba za su sai sun mai inkari saboda dama ita shari'a ana cewa kamar wannan bambanci da kuma kuma cewa yanzu ya zama to mujaddid akan wannan abu shine wancan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man sanna sunnatu hasana mun gane ba bambanci da wannan abu kuma da yayi man sanna sunnatan hasana dukkan mutumin da ya sunnanta wata sunna ne yana da lafiya haka nan wanda ya sunnanta wata sunna kuma yana da ladanta ainihin da aka ce sunnanta wata sunna ba ma'ana cewa ya sunnanta wata sunna cewa ba ta da shi yanzu ya kawo wata ba dama abin yana da shi ya jaddada kamar wancan ba Allah da wannan Allah ya yi magana sadaka wancan ba Allah ne ya fara zuwa ya kawo sadaka ai daga nan ne manzo Allah ya koyi wannan magana ko duk wanda ya yi aiki ya kawo sadaka da wannan da abincin da aka tara da babu da jini ga wannan mutumin farko din da ya fara zamanar da mutane shi din da sai ya samu abushin su cewa yanzu shi ke kiro sadaka a dama ai sadakar an yi kuma da ita a shari'a shi yanzu ya zamanar da mutane kamar yanzu an manta da sunnan wata sunna daga cikin sunnonin manzon Allah yawanci al'umma ba sa aikata
kaga an yi wasu kwana da sai ka farfado da ita kar bayan ta to yanzu duk wanda ya zo ya saboda wannan bayan din da kai na wannan ya dawo ya dawo ya zo ana aikata sai ka samu ladan kamar shi na gobe a kasar da irin sa ibnu abdulwahab duka abin da suka yi kenan jaddadawa da ai ba ba musulunci ba a can kusan lokaci ɗaya da suka yi da ibnu abdulwahab da dan gobe a kasar kusan zamanin kusan daidai mun gane suka yi shi ne wancan yawanci saboda na cewa da karantarwa da sauransu kuma Allah ya agaza musu shi ne kaga daular ta doge a yanzu na nan kuma muka samu matsala musamman rashin karatu mun gane ko kuma sannan turawa mafi mallaka da sauransu aka samu wannan kalama to ma'ana ai kaga sun samu mutane ana addini musulmai ne amma kuma ana yin shirka da menene ba a ba san addini an hada da addini da maguzanci duka a matsayin addini sai suka zo suka raba yamin asalin addini aka yi tankaɗe da rairaya ai ba wani sabon abu suka kawo ba sun jaddada ne to wannan shi ne ake magana ba wai kuma yana nufin an kawo ya kawo sabon abu yana cikin addini ba da manzon Allah bai taɓa yi ba shi yanzu yake kiro kawo to sai a duba in sahabbai sun yi ijma'i shi ke da ya zama ijma'i kuma da ba mutane a shari'a inda da ya kirkiro ka kaddara ya kirkiro sabon cikin sahabbai duka malaman da duka sahabbai ba wanda ya bai inkari sun yi ijma'i a kai shi ke ijma'i ai yana da cikin sosan shari'a yana da cikin bugan shari'a ko to wannan shi ne a takaice to don haka sai ma da yake cewa amma adadin raka'ati amma kaga adadin rak'o'i na wannan tarawih balam yathbut fihi shay'un min an-nabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da ya tabbata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaga wannan bayyana da malam ta kokara da bayan sati da ya wuce wancan satin da ya wuce na magana adadin rak'o'i kaga shi yana da ra'ayin da ya kara da dai sha ne shi ya tabbata musamman da malamci mazhaban hanabila wanda yawanci saudiya suke su kuma amfani da shi mafi yawanci za ka samu su suke da dama za a ƙara duba da su shi wancan satin to tun da haka ne shi yasa ne yake cewa babu wani adadin rakomi da ya tabbata cewa iyakacin su kenan da haka sai yake cewa a bisa haka yake cewa amru bi zalika wasi al'amari akan wannan yana da ƙaki za ka ga ko ka annabi ba a yi maka ba ba a shekul islami da jami'a shekul islami da jami'a yana faɗi wato yana cikin majmu'ar fatawa da shi a kubura yake cewa shekul islami yake cewa lahu an yusalliya 20 raka'a yana da daman mutum mai sallah ya sallaci raka'a 20 mun gane ko كما هو مشهور من مذهب أحمد والشافعي kamar yadda yake shi ne yana daga cikin maganganu mafi shahara a cikin wato mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Shafi'i wanda an yi salliya 36 kuma in ya ga dama yana da damar ya sallaci raka'a 36 kama kuwa mazhabu Malik kamar yadda yake cikin mazhabin Imam Malik ولكم أن يصلي 11 ركعة و13 ركعة ومن يجد ما أنا دام يصلي ركعة وكشاف وركعة وكشاف وكل حسن تلك السكيوت دعوة ديوان وشاف يشاف وحتى لا تدعو وعشرين ويقول تكبير الركعات أو تقليلها حسب دولة القيام وكسر yace wannan yana kasancewa ne yawan rakokin nan ko kuma karanta rakoki ya danganta gwargwadon tsawaita sallan ko gajarta sallan wannan magana da Ibn Taymiyyah shi ne dalilin da yasa za ka wasu su ce ai in har za ka tsawaita ai in ba za a tsawaita ba ya kamata ka yi rakoki su wuce sha
11 mun gane ko duk da can kaga muka duba hadisin da muka karanta satin da ya wuce duka babu wajen da aka ce ita dai na Aisha ta ce game da hukuncin Ramadan bata ce manzon Allah ya ce in za ka tsawaita ita dai ta ce na tsawaita amma bata ce in ba za ka tsawaita ba kai ne wuce sha ta ce bai taɓa wucewa ba a kan sha duka wannan ijimali a kan sha ɗaya sai wancan da aka ce an kirga ta amma dai ko wacce sha ɗaya ta ma ita ce ta kasa ko kuma bata ce in har ba za a tsawaita ba a wuce sha ɗaya manzon Allah ya ce haka bai ta ma kuma bata ce in har ya ce in ba za a tsawaita ba za a iya wucewa wannan dai ibn Taymiyyah ya yi wannan magana kamar yadda suka kawo da na uku da sauransu ga shafi to sai yake cewa wa Umar radiyallahu anhu Umar Allah ya kara masa yadda lamma jama'an nasa ala ubay yayin da Umar ya tattara mutane a bayan Ubay dan Ka'ab a matsayin liman sallah ne 20 raka'a ya musu sallah ne raka'a 20 was-sahabatu ridwanullahi alaihim sahabbai kuma Allah ya kara musu yadda minhum man yuqillu wa minhum man yuqdir a cikin su akwai wanda yake karantawa akan 20 din yayi 11 shi akwai kuma wanda yake yawaitawa wal haddu shi ne wato iyaka al-ma'ruf abin wato yabo a cikin iyakan la nasra alayhi min ash-shar babu wato nasi da shari'a cewa yace ga iyaka mun gani sai yace wa kathirun min al-a'imma a'immatul masajid yace yawa daga cikin malaman masallaci limamai wato nan da yace limamai ba da namiji ba limamai wato shugabanni na miji ba ne shugabannin masallatayya limamai ke da tarawih yusalluna salatan la yaqilunaha wala yatma'innuna fi ruku' wala fi sujud zaka samu suna sallar tarawihin nan su yi sallah ba tare da ma sun san me suka karanta ba tare da sun hankance abin da suke karatu ba sa nan ba wato ba a tadabburi na ayoyi kai ana da kau karatun ne kamar karatun da riya ba sa da kuwa a cikin ruhi ko su da waɗansu daga cikin limaman masallatai suna wannan to kafin mu yi nisa wannan magana da aka kawo cewa su akwai an samu Umar yana da ya sa wanda da ya sa Ubay dan Ka'ab ana yin daga 20 kamar da ga ai aka ce wannan aikin wani nasi ne tunda za a ce magana sahabbai ne aka yi daga sahabbai ko magana ne hadisi mafhumi to amma wato lallai malamai sun yi magana akan wannan bai tabbata ba akwai maganganu akwai yin hadisi da suka zo akan haka amma dukkan su ba wanda ya inganta kamar yadda a daidai da kai ce akwai littafin tabu salatu tarawih da na Sheikh Muhammad Riyadul Rahman al-A'zam ya rubuta wani daga cikin malamai a jami'ar Islamic jami'ar Islam na wato abin da ko wanda yake bari ilimi a asali da kusan ya yi shekara ba a yi na kan mun gane ko ya rasu shekaru wajen uku ne ko wani abu makamata ga ɗaya ko bai so a ɓangaren ilimin hadisi to ya yi wa kan hadisai da suka zo kan magana daga da suka wuce 14 suka kai 20 duka ya ka kawo su da dalilan da ya sa kowanne su za ka shi da jini ne mai malami da kuma dukkan su ba wanda yake dukkan su ba da wanda yake inganta a ciki ya ce wannan duka maganganu ba wanda ya abin kuma ya yi da rikin a cikin dukkan su ba wanda ya inganta don haka dai shi dai shahin shi ne asali duk wannan ishtihadi ne na daga wasu daga cikin ba amma in mutum ne jahilci ne akwai
kana da nutsuwan ba ka da tawa ko na wacce raka abu ko sha ɗaya wannan duka ibadi ne da kowanne ya ibadi kai sha ɗaya nan kayi ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai dai kawai wancan suna ganin za ka kara amma kuma akwai wanda suke ganin bai halatta ka kara to kaga abu da kawai nutsuwa kai sha ɗaya za ka zaune ta ko za ka zaune ta ba amma kuma a san da da zamu yi wanda ya muka ba da dama kawai ta kamar yadda malam ya ce nan akwai limaman da aka samu mai shafsha sai ka ga ana akwai wanda da ma da an ko shi ke wani ma ba ma daga mutuwa ba za ka ga an cilla wajen kwanciya sai ka ga a cikin nan minti ka dan an yi raka a kuma ko yau aladar da ya kamata ai ka kara abin da zai ba su kuɗi ne wanda dama misali shi ya yi rauni sosai ba kada kullum tsakanin da Allah kana mata shi da ko ba ma mata shi ba in dai za ka iya bai kamata ka tsaya wani yau a aladar da yau a yi shafa da kai ko san ya kamata daga shekara ba sai shekara akalla ko da su daidai a ce kullum ana yin da ko bizu ko sama da haka da dai wajen da ake daga shekara sai shekara an yi ta sai mai rawa ganin baki kuma ka duba ko ba ba da ka ga ce man kama rawa ba da imani ba sa man kama aka ce ka ga ba ganin ka shaka ko ba ganin ka ba ni ko da aka dai wannan dan ƙara kai kar mutum kullum ya za ya zo a shafa shi kuma ka ga an gaba shafa ɗin nan musamman yawanci in ba su rubuta da jikin sai ya rauni ba su ne za su ga gida ya tafi ya kwanta yawanci za a je kan wata sa abubuwa da wanda yake da harkokin duniya da abubuwa da bai ba amfani da ya kamata ma a faɗa ba zama to ba ba da muhimmancin da za ka ba abu shi ma Allah sai ya ga muhimmancin da ka ba da damuwa da kai sai ya ƙara tausaya maka ya tabbatar da kai ba ka abu da ke so. Malam ya ce wal ma'mur fi salati hududul qalbi bayna yadayka shi kuma gashi ci gaba da wancan magana na cewa wa'ansu ba sa ma yin sallar akan yadda take za ka ga saboda in shaf har mutum kawai ka karatun ma ana haɗin su ba da zuwa ba komai ya ce kai abin da dai kowa ya ce kuma yau ya ce wa dimadina rukunu ya ce kuma sannan ita wannan natsuwa a cikin sallah din ai wajibi ne rukuni ne daga cikin rukunin sallah wanda in ba ta ba sallah kaga a ƙarshe sai mutum ya zo ya gama yin tarawih amma kuma ya ji ba sallah saboda ba nutsuwa wancan ba Allah musi a sala musiru salatin nan ai me yasa manzo Allah yake ta cewa take fasalli fa innaka lam tusalli ai ka je ka sai sallah ko kuma baka yi sallah me yayi rashin nutsuwa ne saboda rukuni ne kuma da ba sallah to dan haka malai yace abin nema a cikin sallah shine halarto da kan zuciyar mutum ya halarto da zuciyar shi gaban Allah ya zama hankalin shi yana kan sallah ta'ala madaukaki wata yace wad'a'uhu bi kalamin lahi hina yutla kuma mai sallah ya zama to a lokacin da ake sallah din nan wannan karatun da ake tilawa da ya zama to matsayin wa'azi ne gare shi kaga kuma hankalin mutum ba yana da sallah ba za ta yi da zama wa'azi ko ai ana son abin da kake karantawa kana halarta da ma'anar kana wa'azantuwa ne shi ne ai har an yi maganar azaba sai ka ji zuciyar ka ta rawa ai maganar aljanna sai ka ji ka daɗi in kana sallah to ai wannan kaga hankalin ka yana kan sallah kenan ko kaga ba shashan ake ba in ko karatu ana hadde sai to yaushe ba za ka yi tunanin sallah ko kaga baka ma kafin ma ka yi tunanin da ya an yi aya kaga baka abin wa hada ya idza yahsulu bil adalati makruha wannan ba zai yi samu ba a cikin wato gaggawa wanda yake abu kyamata in dai ana wannan shafa wannan abubuwa guda uku ba zai samu ba
halartar da zuciya da kuma wato nutsuwa da kuma wato wazantuwa da abin da ake karanta duk ba zai samu ba a cikin sallah in dai ana gaggawa wajen karatu da wannan gaggawa a cikin sallah wasalatu ashri raka'atin ma'a kulli qira'a shi ne sallar tarawih raka'a goma ne tare da tsawaita karatu wa limanina da kuma wato nutsuwa mun gane ko auna min 20 raka'a min al-adadati mafhuma tare da wannan raka'a goma da zaka yi ka tsawaita karatu da nutsuwa ya fi kai raka'a 20 da gaggawa ba nutsuwa haka ba da yace لأن لب الصلاة domin tsantsan ita sallah da take gani wa ruha da kuma ruhin sallah ko ibarin gani alallahi azza wa jalla shi ne halatto da zuciya da zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne girma da waya wa rubba qalil khairun min kathir to da dama wani kadan din ya fi alkhairi da yawa kai kadan wanda Allah ya karba ya kuka yi mai yawan da Allah bai karba yanzu ka zo kai raka'a da biyu da kyawa ya kuka zo kai raka'a goma ko guda ɗaya wanda yake baka yi shi da kyau ga ta kai ba an ce quality ya fi quantity shari'a tana duba quality fiye da quantity mun ga kuma wannan za ka ga da yawa a yanzu quantity ne a maimakon kai sharaka ka yi goma sha biyu ka quality ake nema da abin da ake so quality ka ga shi ne abin da komai ya cika ka'ida to ka'idan ake so ba yawa وكذلك ترتيب القراءة حتى كما رينا karatu ana son a yi tartilan qira'a mai kyau a hankali a hankali kar a ba haka ne kalmomi har ya zama to an koma ana saba ma Allah an shigar da wata kalmar cikin wata ko an yadda wata kalmo saboda sauri wani harkokin an yadda su saboda ana sauri kada ya zama kuma haka ita karatu ana so ka yi a yi ta tartilan mun gane ko afdalu min sur'a ya fi fiye da a ce an zo ana sauri a yi shi kaɗan gane ka yi karatu ka karanta aya 15 kyakkyawa da kyakkyawan karatu da karanta aya 30 ba kyakkyawan karatu ba sarai da wasu a ƙarshe sai ka koma ka samu lafiya ba ka samu lalata karatu da haka a yi shi a hankali daidai yadda ya kamata ya ce wasu ya ce sauri al-mubaha wanda yake wato halattaccen sauri akwai saurin da an yi saurin amma ya halatta iya tafi la ya su ma'a isqatu shay'in min shi ne wanda an yi saurin ba tare da an yadda waɗansu harfa ba daga cikin wani karatun al-Qur'ani kamar yanzu misali wani lokaci za ka samu lokaci da za ka ga wani lokaci karatun shi a kuma sauri amma har karatun lafiya da ko nan ma kamar abada ne ko mana abada ne za ka ga ai mana abada ne ko mana abin da ya afa ai za ka ga akwai musamman wancan da take a cikin shi ko za ka ga akwai karatun da yake wanda yake mai saurin ko to ka ga ai ba haramta da aka yi komai da ka'idar da dai an yi da to wannan ba ya halatta an yi saurin amma komai na da ba a yadda ta an wannan lafiya ba a ne kun gane matsalar a ce ga saurin kuma akwai wanda aka ga saboda tsananin saurin kamar yadda muka ce na wancan da aka wani saboda tsananin saurin wani su kalmomin ba ba a ne nan shi ko wannan shi ne haramun lokaci ya yi bari mu da yi sai ce shi wannan ya halitta ko ya ce ba inna asali ba da ruru bi adalin sur'a domin yadda
harkokin alƙur'ani saboda sauri nan ya juz zalim hakan bai halatta ba wurin ha'an kuma an hana mutum an hana koma wani ne ya aikata haka wa amma idza qara'a qira'atan bayyanatan yan tabiru bi hal musallun amma idan mutum a ce zai zo yin karatu da yi a bayyane duk da karatun tarawih ai a bayyane ake wanda zai amfani da masu sallah duk da ana sauki amma masu sallah suna jin kalmomin da ma'anarta daidai za su amfani da ita ai yusallu kundur biha yusalluna qalbahu wanda suke sallah a bayan shi suna amfana da wajen halattu da zuciya da wa'azuwa da wannan a asan mutum ya da lafiya ya kyau da ko da ya sauka mun gani na'am sai ma da yake cewa wa qad zamma Allahu alladhina yaqra'una al-Qur'ana bila fahmi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya sani waɗanda suke karanta al-Qur'ani ba tare da suna fahimtar abin da suke karantawa na ma'anar al-Qur'ani ba suna karantawa ba tare da fahimtar ma'anarsa ba Allah ya zarge su ba ba da ta'ala Allah madaukakin sarki yake cewa wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amani Allah yana da Yahudawa da kuma ya shafi duk wanda ya dauka su kan Yahudawa ya ce daga cikin Yahudawa akwai waɗanda suke la ya'lamuna al-kitaba ba sa sanin littafi ba sa sanin abin da littafin nasu ya kunsa illa amani sai dai kawai gobe-gobe da su ne kaza ne su ne kaza ne kawai sai dai zallan su karanta shi karatun jami'a bai ma'anarsa ba sai to Allah ya zargi kuma ko a cikin mutanen mutum ya zama to shi ba ruwan shi dole shi alƙur'ani ai ba tilawa wata ibada ne na tilawa da musamman amma asalin an saukar da alƙur'ani ne don a san ma'anar shi a aikin shi ai shi ne ma'anar da rayuwar ma shi ne ma'anar da duniya gabaki ɗayanta to kuma an karanta ne ka samu lalata amma sanin ma'anar shi a rinka aiki da shi ne dama makasudin saukar da alƙur'ani ba kawai a karanta da shi ke nan kamar yadda wani kawai ya yi sabon gida shi ba a shi da alƙur'ani sai ya yi sabon gida kira na mabobi su karanta alƙur'ani a gidan shi ko kaza a ma'ana alƙur'ani ba ana son ya zama to kowa yana karanta kuma ana koyon ma'anar shi ana aiki da haka Allah ya zargi wanda suke karatun alƙur'ani ba tare da sanin ma'anar shi ba a wani sanin ma'anar shi kawai su dai su karanta masu makaranta na kowanne daga Ramadan sai Ramadan wani a Ramadan kuma ba ruwan shi da alƙur'ani shi a rayuwar shi kwata wai a ce ga alƙur'ani da ya ga wai yana ta koya karanta ba a ruwan shi da shi da alƙur'ani sai dai ya gaji a makaranta ko kwaki ne da shi to Allah ya tsare mu sai Allah subhanahu sai ba da yake cewa ai tilawatin bila qamin ai waɗannan mutane ma'ana masu karanta littafin Allah ba tare da fahimtarsa ba wal murad min an-nuzul al-Qur'an min anzal al-Qur'an shi ko manufan saukar da al-Qur'ani ba ma'ani shi ne sanin ma'anonin al-Qur'ani a fahimce su mun gane ko wal amal da aiki da shi al-Qur'ani na mujarradin tilawa ba wai an zanto a yi tilawa al-Qur'ani shi ke nan ba ana ta saukar da al-Qur'ani ko a karanta tilawa da shi a'a shi wannan riban kafa a'a me asali da makasudin asali shi ne a karanta a fahimce shi ba ya yi da shi ba wai tilawa riban kafa ne a karanta shi tilawa ta samu lada ba da yake cewa inda aka lamu rahimahullah wannan magana ibn Taymiyyah ta kare da wayancan daga lokacin da muka yi magana ibn Taymiyyah mun gane ko sai ma da yace kada sai ma da yake cewa ba a imanin masali tashin ma'abuta wato limaman masallatayya la yusadduna tarawiha ala wajhil mashru' ba sa sallatar ita wannan sallar tarawih a sukan da aka shar'anta ta da annahum durusu yusriyuna suna gaggawa suna sauri wajen yin da qira'ati sar'atan tuhillu bi adati
fitar da bada karatun alƙur'ani a siffan yadda ake karatun alƙur'ani din a asalin yadda harkokin da komai yadda Allah yake son a karanta to sauran yana sa ba sa iya yin sahawa sai su yi shi a wani yanayi wanda ya canza asalin wato karatun alƙur'ani wala yatma'innuna bil qiyam wa ruku' wa sujud za ka samu ba sa nutsuwa a tsayuwarsu da rukunsu da sujadarsu wadda malinati wato shiko nutsuwa rukun min arkanin salati rukuni ne daga cikin rukunan sallah wa ya'khuduna bil adadi aqalli min ar-raka'at yace wa ya'khuduna suna rikan bil adadin aqalli rakawoyi ɗin adadin ɗan kaɗan min ar-raka'at na daga rakawoyi wa yujmi'una bayna qalil raka'at wa takhfif as-salati isa'atil qira'a wa isa'atil qira'a waɗannan malaman da malam yake magana a kansu waɗanda suke masu muna da sallah yace na farko dai gashi suna karanta adadin rakowi ba rakowi masu yawa suke ba kila bai wuce 11 ba sannan na biyu kuma gashi sun hada tsakanin wato karanta rakowi ga kuma sauƙaƙa sallah sai a zo a karanta raka shafi masu makaranta a lantar gaban wani su ma ba a lantar gaban ba za ka ga ko ni na san musamman ka sai ka je kauyuka ko kuma ka je wajen da bai a ɗinka za ka ga wanda raka a ɗaya ma a da aya ɗaya sai na samu gajeruwar aya ko da da shi ke zai ka gani shi ne ma da yake cewa an haɗa gashi ga ƙarancin rakawoyin ga kuma sauƙaƙa sannan an yi ta shafsha mun gane ko to sannan ga kuma mula da karatun an mula da shi ba a yi shi da kyau ba هذا تلاعب بالعبادة wannan munanawa ne ga bautar Allah subhanahu wa ta'ala wa yajibu alaihim an yattaqullaha wajibi ne akan su ji tsoron Allah mun gane ko wa yuhsinu salatahum kuma su kyautata sallar su wala yahkumu anfusahum kar su haramta ma kawukansu wa man kallafu da wanda suke jagorantar su mamu min ada'in tarawih ala wajhin mashru su haramta ma kansu da mamu yin sallar tarawih akan wato sufa wanda yake shari'antacce mun gane ko to nan ƙarshen wajen da ba da ya kuke duk da za mu shiga sabon babi amma a nan malam ya yi magana a ƙasa wanda za mu fa'idanta da shi za mu bar shi sati mai zuwa kun yi so kafin mu shiga sabon babi za mu karanta abin da wato malam ya kawo mana da daga malam magana ibn taymiya akan waɗannan dindai da kuma wato sauran da sai da malam zai yi ga sauran malamai dai duk akan tarawih din musamman a lokacin Ramadan wanda suke zuwa daga mutum ya yi shafi ya mutu kuma ya zai bar kille umara ya bar baya da kuma kun gane ko to za mu ji mutum a kan haka malam ce wa fa Allahu jami'a Allah ya dace da gabaki ɗayan mu bi ma fi salahu wal bala Allah ya dace da mu gabaki ɗaya cikin abin da yake akwai wato sanadi da gyara da wato dacewa da kuma rabu Allah ka amsa wannan ibada da yi addu'a da malam ne gaba daya a gare mu da shi da wani masu karatu gaba ki daya a da za mu tsaya Allah ya kamsa ta ke zuwa sai mu ci gaba da gaba da ta gaba da rashin kudu wannan ba da ne da nawa da karama gaba da rashin da rawa da shi da اللهم اهدنا فيمن هديت وآتنا فيمن أعطيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنك لا يذل من واليت ولا يقضى عليك تبارك ربنا من عليك لا من تبارك من إليك نستغفرك ونتوب إليك اللهم اغفر لنا وأمتنا وبارك لنا وشهيدنا وصغيرنا وكبيرنا وأنفسنا وأنفسنا
اللهم أعطنا المتابعة على الإسلام والتوحيد والمتابعة وعلى الإيمان اللهم معنا ولا علينا اللهم صل على سيدنا وسائر المسلمين يا رب العالمين.